Igiyar soyayyar ki na saka ta arena. Idan har ba ke dole ne na koka autar mata. Soyayyar ka na saka ta arena. Dora mari da hau zagaka hau dora mari. Halinki akwai alkunya. Ga kai ma ka san kullum muna biye za ku kake mana ba tinji a cikin ka gani ba tinji Wannan shi ya rike da wasu muke sa sau da Allah yake to da ma haka da mi haka da kaga da ana tare da kaga da ana sai to ba ku hankali farfadiya ga kai na fasin gadin